Dembe TV live YouTube domin samun wasanni masu kayatarwa kai mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura mun gode Dembe TV live kallon mu a garin Oyo State Ibadan Manual Local Government inda ga shagon na Hadiza nan shine badame da bangaren gurumada inda ga shagon bahagon dogon bodan garba shagon Hadiza kai duka shagon na Hadiza ya kifa Shagon na Hadiza an yi ragas tsakanin shagon na Hadiza da bahagon dogon bodinga an yi ragas kowa ya hwadi amma dan bana nan za a dawo kowa ya suma kowa ya fadi tsakanin shagon na Hadiza da bahagon dogon bodinga da shi da shagon na Hadiza an yi ragas bayan an yi ragas ga yana an dawo turmi na biyu tsakanin shagon na Hadiza da bahagon dogon bodinga dan biti bila wajen kallon mu a garin Ibadan wannan fari shine shagon na Hadiza inda ga bahagon dogon bodinga nan shagon na Hadiza shine da kyalle ja a bayan kunkurun sa inda ga bahagon dogon bodinga nan ya buji kasa shi ma yana shiri tsakanin shi da shagon na Hadiza Dembe TV live kallon mu a garin Ibadan Manual Local Government a Kinyale wannan fari shine shagon na Hadiza kai duka ayya ga ina ai karki har yanzu ga an buji shagon na Hadiza a garin Ibadan bahagon dogon bodinga ya sumar da shagon na Hadiza bahagon dogon bodinga ya sumar da shagon na Hadiza a garin Ibadan a Kinyale Manual Local Government bahagon dogon bodinga ya yi kisa inda ya buge shagon na Hadiza na bangaren gurumada wasa ta kare inda bahagon dogon bodinga ya buge shagon na Hadiza na bangaren gurumada Dembe TV lauje kallon mu a garin Ibadan Manual Local Government a Kinyale wasa ta kare daga bahagon mai takwasa ranar na bangaren gurumada zai buga dambe da dakin na alega na bangaren kudu ga dashi nan su fito fili inda ga dakin na alega nan shine da farin wando inda ga bahagon mai takwasa ranar shine da bakin wando dambe TV lauje kallon mu a garin Ibadan Manual Local Government a Kinyale Allah ya ba mai rabo sa'a inda ga bahagon mai takwasa ranar shine da bakin wando da fadiraci da farin gashi saman kansa inda ga dakin na aleka nan shi ma ya buga hannunsa a kasa Dembe TV lauje kallon mu a garin Oyo State Ibadan Manual Local Government a Kinyale ga wasa nan ana buga za a buga to ga dambe na an fara tsakanin bahagon mai tukwasara da dogon aleka na bangaren kudu Allah ya ba mai rabo sa'a tsakanin bahagon mai tukwasara
da shi da bahaba alega kariya targade Allah ya kiyaye yadda ayi ta yan bori a bada ka ajiyu mu ma da ga mu ce arziki yalo ku kuma mata kure ka yalo ta mace ba asirin ki a dole shayi maloka billahi nabi da dan banna da dan banna daga su yasa kwatutun da birnin Lagos da ina haka yalo hadewa muke ga dan bannan yalo mai shayi ba dadi yalo mai shayi ga shayi nan tsakke hili ga dan bannan da ake bugawa ni kan ban bugun kowa kowa bai buguna ha kawai to su suna da martaba wallahi tallahi mun fara fara ko kula ne kula ne ha ga shi nan dai ba ga mata kwasira ba ga aleka lo لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين قاشده انتو هشام Hassan dakin gari nan shine da dogon wando inda ga shagon shagon bagon alin tarare nan shine fadi da bangaren jamus Hassan dakin gari shi da shagon bagon alin tarara ga su suna da dambe wannan fari shine shagon bagon alin tarara na bangaren jamus inda ga Hassan dakin gari nan yana kora amma shagon bago halin da lalabe sai ba ya gudu shagon bago halin da lalabe shine ya kai magari shi na gudu Thank you.
Yeah.